بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كل الله سبحانه وتعالى يا ساك داود موانا رانا تجمع أكو قوة الرجب 1435 wacce ta yi daidai da 2 ga watan Mayu shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi wajhu aqaid ash-shi'a al-ithna ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa falle na 52. Muna nan dai cikin tabbatarwa da duniya cewa 'yan shi'a ba su yarda da alkur'ani ba. Duk yadda zai rantse, duk yadda zai yi bayani, duk yadda zai faɗa, ba su yarda da alkur'ani ba. Mun kuma ambato dalilai daga cikin littattafansu. Sai muka ce yau in ka ji wani ya fito ya ce ƙazafi aka yi masu, ko dai shi ba ɗan shi'an ba ne, ko haye ya yi wa shi'a, ko kuma yana cikinta bai santa ba. Domin akwai abin da ba kasafai akan so na ƙasa su sani ba. To kaɗan daga cikin hujjojin da muka kawo, mun yi magana akan maganan da majalisi ya kawo ɗaya daga cikin malamansu, yake cewa waɗannan hadisai da suka tabbata suka ingantu daga hanyoyi tsarkaka suna nuni akan cewa wannan alƙur'anin da ke gabanmu ba shi ne alƙur'anin da ya sauka wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muka ce abinda zai iya kankara wannan magana ɗayan ababe ne guda uku. Ko dai wanda zai kankara maganan nan ya ce almajlisai ba malamin shi'a ba ne ko ba malamin su ba ne, wannan magana kuma ba za ta tunkudu ba, saboda su kansu 'yan shi'an suna kafa hujja da shi. Ko kuma ka ce a'a, littattafan nan da muke jingina wa malaman nan naku ba su suka rubuta ba, wannan ma ba zai tunkudu ba, saboda su da kansu suna kafa hujja da sunayen malaman da kuma littafan malaman. Ko kuma abu na uku ka ce a'a, waɗannan baƙaƙe da muke karantowa ba haka suke ba, shi ma ba zai tunkudu ba. To kaga in waɗannan ababe duk ba za su tunkudu ba, ana fahimta? To ya tabbata abin da ya rage wanda bai san aqidan shi'a ba, in ya sani ya zo ya tuba, ya musulunta, ya shiga cikin 'yan uwan shi musulmi. Wa in kana za mu zo mu rarraba karkasuwan malaman shi'a game da alkur'ani gaba kala, saboda nassosi sun zo a cikin littattafansu, abu ya tabbata, malamansu sun yi ikirari, sun ma ce sun yi ijma'i akan qur'anin nan bai cika ba. To yanzu yaya za a yi? Sai ana ta neman mafita, a juya can, a juya nan, a juya nan. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Ga ci gaba nan, wa minha, daga cikin abubuwan da 'yan shi'a suka kawo akan tabbatar da aqidarsu ta shi'anci, maftarahul kulaini, ga abinda Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ya kago an Jabir. Jabir innan ba fa kar ku manta, ba Jabir namu bane bin Abdullah bin Amr bin Haram radiyallahu anhu.
a Jabir bin Yazid shi kuma mun yi bayani wannan ɗan shi'a ne wanda yake cewa a wasu riwayoyi a baya Jabir bin Yazid al-Ju'fi wannan nasu ne na shi'a wanda yake cewa ya rawaito hadisai daga Abu Ja'far hadisai dubun dubata sai ya rawaito daga abin Muhammad as-Sadiq sai shi Abu Abdullah Ja'far yake cewa ai shi Jabir bai taba haduwa da mahaifinsa ba sai so daya in ba kuma ta mun yi wannan magana sai muka ce to shin wace irin kwakwalwa ce wannan wacce a cikin haduwa daya ka rawaito hadisai 70,000 an fahimci wannan to wannan shine Jabir din ba wai kai wanda ka sani ba qal wai daga Jabir din ya ce نزل جبرائيل عليه السلام بهذه الآية على محمد صلى الله عليه وآله وسلم هكذا sannan ku lura da wani abu ɗan shi'a bai taɓa ambato limamin sa bai ce alaihi salam ba amma sau da yawa cikin littafansu ba su ambato salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lura da wannan da kyau saboda shi ba bai da matsayi a wurinsu yana cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina in kun kasance cikin tantama da shakku cikin abin da muka sassaukawa da bawan mu fa'tu bi suratin min misli to ku zo da wata sura irin wannan da muka sauka ni dai ana wa qur'anin na gidana haka wannan aya take ana fahimta to bari ku ji qur'ani an shi'a wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fi ali in kun kasance cikin tantama da shakku cikin abin da muka sassaukawa da bawan mu cikin aliyu to ku zo wannan magana tana cikin usulul kafi babi na daya fasali na 315 babun fi nukat fihi nukatun wa nutakhun min at-tanzil fil wilaya وفي مناقب وفي مناقب آل أبي طالب لمحمد بن علي بن الشار آشوب المازندراني أتكينا أكسام وانا مغان وافتر كلين يساكك أبوه عن أبي جعفر عليه السلام قال ويدك أبو جعفر ياج هكذا نزلت هذه الآية وانا آية هكا تسوكا ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به في علي لكان خيرا لهم da a ce mutane za su aiwatar da abin da aka umurce su da shi cikin Ali radiyallahu an da wannan ya kasance musu alkhairi wannan a Qur'ani an shi'a kenan amma ni Qur'anin da ke gidana ni yadda yake shine ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا كما بنسان ناك قرآن ما نعم وافترى كلين يساك أبوه عن أبي عبد الله عليه السلام في قول الله عز وجل سكن فتن الله سبحانه وتعالى يسيق عد آية تسوكا ومن يطع الله ورسوله في ولاية عليه وولاية الأئمة من بعده فقد فاز فوزا عظيما هكذا نزلت دمت من ذي الله سبحانه وتعالى بيئة يأيوى النبي صلى الله عليه وآله وسلم طاعة تكن ولاية علي da wilayan limamai a bayansa to wannan hakika ya riba ta riba mai girma wannan haka yake a wurin qur'ani an shi'a wannan magana ta zo cikin usulul kafi a dai cikin wancan babi da muka yi bayani amma mu qur'anin yadda ayan take wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima waftara kulaini ya sake kagowa عن عبد الله بن سنان عن أبي عبد الله عليه السلام في قوله ياجي ولقد عهدنا إلى آدم من قبل كلمات في محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والأئمة عليهم السلام من ذريتهم فنسي النبي آدم زي ما أنت ما لم يقولنا آية تنشي سورة
suratu taha. to ni a nawa a qur'anin nawa walaqad ahidna ila adama min qablu fanati walam najid lahu azma. to amma duk wannan jeran kiyan kalimatin fi muhammadin wa aliyin wa fatimata wal hasani wal husaini wal a'immati min ba'dihi alayhimus salam min dhurriyyatin fanasi هكذا والله نزلت على محمد والله haka ta sauka in ji kulaini ba amma ni na kwafo ne abin da ya fara wannan magana tana cikin usulul kafi cikin dai babin na nukat da nutaf ana fahimta malamai. to yanzu kaga da'awanmu da nake magana tsakaninmu da 'yan shi'a akwai ma baina sama'i wal ard, saboda mu mun ce akwai nasikh akwai mansukh, wannan kuma duk mun ce aikin waye. sannan duk mutumin da ya tashi kawo maka zai ce da surar ta kasance haka amma kuma yanzu sai ta zama haka, amma baya cewa wasu mutane ne suka ci kwikwiɗa ko kuma suka share ko suka ƙara. an fahimci wannan. sannan kuma duk wanda zai yi magana cikin namu bai ce maka wallahi haka ta sauka, amma duk maganan da 'yan shi'a za su kawo sai sauran zai ce maka haka ta sauka. ana fahimta. an gane bambancin magana da awa ko waftara. kulaini ya sake kagowa an abdullahi an abi abdullahi alaihi salam fi qaulillahi azza wa jal, a cikin fadin Allah subhanahu wa ta'ala فستعلمون من هو في ضلال مبين يا معشر المكذبين حيث أنبأتكم رسالة ربي في ولاية علي عليه السلام والأئمة من بعده من هو في ضلال مبين. دسنو ذاك سني وانيني كي تكين أتا بيانانيا يا فوتا لما قريتا تيدي كناباكو لا باري ساقان الله سبحانه وتعالى تكين ولاية علي da kuma limamai a bayansa, da sannu za ku sani wane ne cikin bata bayananniya. wannan magana tana cikin usulul kafi, wannan dai babi na fihi nukat wa nutaf min at-tanzil fil wilaya. wannan aya tana cikin wata sura ce, suratul mulk. an fahimta. to kaga ana mu qur'ani, a qur'anin musulmi yadda ayan take fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. muna fahimta. sai ce kaza unzilat, haka dai yadda ya kawo yace haka ta sauka, haka aka sauka. waftara ya sake kagowa an ahmad ibn muhammad ibn abi nasr qala dafa ilayya abu al-hasan alayhi salam mushafa, wai abu al-hasan ya bani qur'ani wa qala sai yace la tanzur fi, karka kuskura ka bude. fa fatahtuhu wa qara'tu fi, sai duk da ya ce kada in buɗe sai na yi kunnan uwar shegu na ƙinai ƙema dagas na buɗe har na karanta a matsayina na ɗalibinsa. da na karanto to ga abin da na samu, sai na sami lam yakun alladhina kafaru suratul bayyina fawajadtu fiha isma 70 rajulan min quraish, sai na samu sunan mutum 70 daga cikin quraishawa bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim, da sunayensu da sunayen iyayensu. qala sai yace wa ba'atha ilai, sai shi abu abdullah abul hasan sai ya aiko mani ib'at ilayya bil mushaf, maza ka aiko mani da wannan alqur'ani. to in dai alqur'ani ne yaya ake tsoron a gansa ake cikuikuye shi kaman bible? ba ku fahimce ni ba. ma'ana in har qur'anin ne wanda ya kunshi gaskiya, yanzu qur'anin musulmi a wace ƙasa ce babu shi? wa ke tsoron a yaɗa shi? me yasa muke kai yaran mu makarantun hadda? to amma sai aka ce maza a dawo mun da shi. hadisi kuma ce wal ismu ma haka fi nafsik, zunubi shine abin da ya maka gaya cikin ranka, wa karita an yattali'a alayhi nas, kake kuma tsoron mutane su leƙa su gani. kar ma ka nemi kowa fatawa, duk abin da baka san a ganka kana yi bashi, kar ka je wurin kowa, ka ba kanka ansa kawai. an fahimta. waftara
kulaini ya sake kagowa an abul hasan daga abul hasan alaihi salam. Kuna lura da magana da nace ba a cewa an dai liman mai zance alaihi salam, amma a lokacin da za a ce Muhammad kai tsaye ba a cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ka lura sai dan lokaci kadan zaka samu cikin littafin Shi'a, saboda annabi alaihi salatu wassalam a wurin su ba wani abu bane. An abul hasan alaihi salam qala ya ce wilayatu ali alaihi salam maktubatun fi jami'i suhufil anbiya. Wilayar aliyu radiyallahu an rubuta ta a dukkanin cikin littattafan annabawa gaba daya. Walan yab'ath Allahu rasula, Allah bai taba aiko wani manzo ba illa bi nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, face da annabcin annabi wa wasiyyati Ali alaihi salam, da kuma wasiccin Aliyu a cikin wannan littafi. Muna fahimta? Waftarau anna Allah qala, sannan sun karo cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, in ji Kulaini a cikin menene wannan littafin usulul kafi, inna aliyan jam'ahu wa qur'ana, lalle aliyu ne ya karanta kuma ya kage shi, aliyu ne ya tara kuma ya karanta shi. fa idza qara'a, idan ya karanta shi shi wa kenan ali, fattabi'u qur'ana, to ku karanta ku bi alqur'anin sa. An fahimta wannan cikin qur'anin shi a haka yake. Wannan magana tana cikin usulul kafi, babin dai na fihi mutafin nan wa jawami' min ar-riwayat fil wilaya. To amma a namu qur'anin na musulmai aina ya take, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi'. Sannan ka duba in ka koma qa'ida, idan kace inna aliyan jam'ahu wa qur'ana, wace ma'ana aka samu ana? Ina ma'ana ana? Inna aliyan jam'ahu wa qur'ana, ko ko inna aliyan jama'ahu wa qur'ana? In kuma kace a inna aliyan jama'ahu wa qur'ana, wace ma'ana aka sake samu? Ina ma'ana take? Inna alaina jam'ahu, hada qur'ani da karantar da shi akan mu yake. To in kace inna aliyan jam'ahu, ma'anar ba ta zauna ba. Lalle aliyu ta rashi da qur'anin sa, magana ba ta zauna ba. To in ko kace a'a inna aliyan jama'ahu, to da ya kamata a ce wa qara'ahu. An fahimci wannan? Kaga duk yadda ka hada abun bai ma zauna ba. To wannan shine alqur'ani an shi'a. Wa qala ayatuhum an-nuri at-tabarisi, ayan su nuri at-tabarisi ya ce muftariyan ala ibn mas'ud, ya kago magana ya jingina ga abdullahi ibn mas'ud radiyallahu an. Yarwa, wai ana rawaitowa wannan magana tana cikin faslul khitab. Yarwa an ibn mas'ud annahu, wai an rawaito daga abdullahi ibn mas'ud radiyallahu anhu cewa annahu ankara kauna al-fatihati wal mu'awwadhatayn min al-qur'an, wai ya ce da fatiha da falaq da nas ba su cikin alqur'ani. Amma fakar ku manta fatiha abu sa'idin al-khudri radiyallahu anhu yana kan tafiya, sai je ya samu wani kauye, sarkin garin kunama ta dalle shi, an rasa yadda za a yi. Sai ya ce da jama'an, to ni Allah ya sanar da ni wani abu cikin alqur'ani, amma ba zan ba ku ba sai in za ku bani tumakai 100. Suka ce in dai sarki zai samu lafiya menene tumakai 100? Ai mu da ya mutu gara mu baka. Sai ya karanta fatiha radiyallahu an, ya tofa sai ya bashi ya sha, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Da ya koma ya baiwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari, annabi ya ce wa ma adraka annaha ruqya, wane ne ya sanar da kai cewa wannan sura ta wadace? Abdullahi ibn Mas'ud fa yana raye aka yi wannan magana radiyallahu anhu. Sannan kuma shine za a rawaito daga gare shi a ce bai yarda da Fatiha ba. To da me yake karatun sura, yake da me yake karatun sallah? Sannan falaqi da nas, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an yana raye
aka saukarwa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗannan a matsayin shifa ayoyi na waraka inda kuma cikin bukhari da muslim da sauran sunan dalilin saukan falaki da nasi shine wani mutum ana kiran shi labid bin a'sam da yahudi yawo annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sihiri kulli 11 falaki na da 5 nasi na da shi da aka ce kowace aya za ta fuskanci kowane kulli daga cikin wannan sihiri abdullahi ibn mas'ud yana rayu akai wannan radiyallahu anhu sai kuma duk da wannan kuma hankali ya dauka a ce a'a an samu ya ce falaki da nasi ba cikin alqur'anin sa muna fahimta kai babban dalili wanda zai nuna maka cewa wato 'yan shi'a ba su yarda da alqur'ani ba ga zan sa muku wani abu wanda malamin su yake bayani yana nuna cewa alqur'anin nan wato yadda qur'ani yake cewa mutanen da idan musiba ta same su alladina idza asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtadun to ga abin da shi yake cewa بإمكانك أن تقول إنا للحسين وإنا إلى الحسين لراجعون جماعة أنا سوراري أسورارا إنا لمحمد المصطفى وإنا لمحمد المصطفى راجعون إنا للزهراء وإننا إلى الزهراء لراجعون إننا للحسن وإنا للحسن راجعون إننا لحضرة المرتضى علي وإنا لحضرة المرتضى علي لراجعون. to ga 'yan gida waɗanda suke saurare abin da yake cewa kamar yadda qur'ani ke cewa alladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sune waɗanda idan musiba ta same su suna cewa lallai ga Allah muke sannan ga Allah subhanahu wata'ala za mu koma wannan malamin na shi'a sai ya ce to ai kamar yadda qur'ani ya faɗi haka mu ma za mu iya cewa mu 'yan shi'a mu ma ga Husaini muke mu ma ga Husaini za mu koma mu ga Hassan muke sannan ga Hassan za mu koma mu ga ainihin Fatima muke sannan ga Fatima za mu koma jama'a wanda ya wannan magana shin ka tambayan mun malaman tauhidi wani matsayi suka ajiye shi muna fahimta to in dan shi'a ya yarda da Qur'ani zai faɗi wannan magana wa qala al-kashani malamin su kashani ya ce المستفاد من جميع هذه الأخبار وغيرها abinda za a fa'idanta da shi daga dukkanin waɗannan hadisan da wasunsu minar riwayat daga riwayoya min tariqi ahlul bait ta hanyar ahlul bait ga ainun nan za a ganta ma'ana alaihimus salam innal qur'ana alladhi bayna azhurina lallai alƙur'anin da ke tsakaninmu laisa bitamame ba cike yake ba kama unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda aka sauka wa annabi shi ba haka yake ba bai cika ba in ji wa yake faɗa wannan magana jama'a mulla fathullah al-kashani bal kai a'a minhu ma huwa khilafu ma anzala Allah daga cikin alqur'ani akwai sabanin abinda Allah ya sauka wa minhu ma huwa mughayyarun muharraf daga ciki akwai wanda aka jirkita aka sauya wa innahu qad hudifa minhu ashiya'u kathira sannan daga cikin qur'ani an shafe abubuwa da yawa minha daga cikin abinda aka shafe ismu ali akwai sunan ali fi kathirin min al-mawadi' a cikin wurare da yawa ahlus sunna ko kuma sahabbai sun share sunan Ali radiyallahu anhu to in mulla fathullah kashani zai faɗi wannan magana mutumin da yake faɗa misali yake so ya tabbatar da kudirinsa idan ya share na makiyinsa zai tabbatar da nasan ne ko zai share nasan ne ba kai ne kana faɗa da mutum baka so shi a sansa idan ka share nasa matsayin naka zaka tabbatar ko a'a zaka bar wurin ne haka to yaya za a yi ga hankali in hankali zai kama wannan magana sun share sunan aliyu kuma ya zama da babu sunan mutum ɗaya daga cikinsu da aka samu radiyallahu anhu ai kamata yayi fahimta malamai
to sai mulla fathullah kashani ya ci gaba da cewa akwai wurare da aka share sunan aliyu radiyallahu an. To abinda mu muke cewa mutumin da yake fada waɗanda ake fada da su tun da har sun share nata, to kamata ya koda wuri ɗaya a sami sunayensu, amma sai zama na kamar da nace duk qur'ani babu sunan sahabi guda ɗaya karara, sai wa muka ce zaid radiyallahu an. kaga wannan ba abu bane wanda hankali zai dauka, amma in shi'a sun yarda da wannan sun rike da haƙorin fiƙa, suna ganin lallai babu wanda ya cancanci a buɗa a yi fito na fito da shi irin sahabbai radiyallahu anhu. Wa minha, wai daga cikin abin da aka share inji fathullah kashani yace lafzatu ali muhammadin ghayra marra, wai lafazin ali muhammad an share shi ba ma so ɗaya ba. Wa minha, sannan daga cikin abin da aka share asna'ul munafiqina fi mawadi'iha, an share sunayen munafikai a wuraren nasu. Wa minha ghayru dhalik, kai daga cikin abin da aka share akwai abin da ba ma haka ba. Wa annahu laysa aidan ala tartib al mardi, mulla fathullah kashani yace shi wannan qur'anin da kake gani wanda musulmai ke cewa sun yadda da shi, ba kan yaddajjen tsari yake a wurin Allah ba kan yaddajjen tsari yake a wurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An fahimci wannan? Wa qala Khumaini yace nahnu ladaina fil Qur'an suratul munafiqun, mu a wurin mu suwaye an shi'a muna da suratul munafiqun wa laysa indana suratul kafirun, amma cikin qur'anin mu ba mu da wata sura mai suna suratul kafirun, amma dai muna da munafiqun. To bina'an gini akan maganar Khumaini din nan, qur'anin ɗaya ne ko mabambanta ne? Na mabambanta ne, tunda ashe akwai wani qur'ani da aka tabbatar da wani abu, kuma akwai wani qur'anin da wani abun ba shi. An fahimci wannan? Kenan idan zai zama ƙur'anin da kai abin da kake tsammani naka babu wancan ya an ka tabbatar, to cikin ƙur'anan nan dole akwai wanda aka yi forgery, akwai wanda aka zo aka ci kuku aka shigo da shi. An fahimci wannan? To nasu shine original din a cewa su, amma kuma har yanzu mun kasa gane copy din nuskan ina take. Yana wurin mahadi cikin sarda cikin kurfi, suna zuwa suna ziyartar shi, suna zuwa suna sallah, wai ta nan ne zai fito. An gyara wurin zaka ganshi a nan can wuraren Karbala. An fahimci wannan? Mu koma kan karatu. Wa indana su'il, a lokacin da aka tambayi Khumaini an sababi adami dhikr ismi Ali radiyallahu anhu fil Qur'an, wai me ke dalilin da yasa ba a ambato sunan Ali ba cikin Qur'ani radiyallahu anhu wan nass alayhi bil imama, sannan ba a ambato shi karawa ba da sunan jagora ajab. Khumaini sai ba da ansa cikin littafin shi na kashful asra, sa'ifa falle ta 40 ko na 149, sai yana cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaga annabi anan salatu ni daga wurina ne. Amma jana ko lura daga duk littafin shi a ga yana da wahala a ce Muhammad a ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in kaunan nan ta gaske ce ka rike jikoki ka yadda kaka, ana fahimta? Ko sai kakan ya zama abokin faɗanka kuma jikokinsa su ne naka, kuma ka ce kai ɗin nan kana tare da kaka. Ka taɓa ganin gida ya tashi ragaya ne ake cewa ta zauna? In bacin kakan a samu uba, in bacin uba a samu ɗa, in bacin kakan jika ya samu asali? Ana fahimta? Inna nabiyya ahjama an at-tafarruq ila al-imamati fil Qur'an, lallai annabi ya ja da baya saboda tsoron ya buga magana game da abin da ya shafi shugabanci. An ce tafarruq shine bugawa, ya shiga abin da kila ko yana jin tsoron ya shiga misali. An fahimta? Gashi nan sai ce li khashiyatihi, saboda tsoronsa an yusaba al-Qur'anu min ba'dihi bit-tahrif, kada al-Qur'ani ya kamu a bayansa da jirkita.
kaga wannan magana kai a matsayinka na ɗalibi ko ma ba ka da ilimi ya kamata ka gane wannan magana amsa ba gamsasa ba ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abinda yasa ya ja da baya bai yi magana kan shugabanci ba saboda ya ji tsoron kada a sauya alqur'ani a bayansa. To yanzu kuma din kace an sauya abinda annabin ya ji tsoro ya tabbata ko bai tabbata ba a ra'ayin wane ne? To kuma har abin da yake jin tsoron ya tabbata kai dai ka san in ma zai tabbatan annabi ya fi ka sani sallallahu alaihi wasallam. To ko in haka ne da duk yadda zai mutunka hanci zai yi, to amma sai zama wai abin da yake tsoron kuma ya auku. Ana fahimta? Ta'aliqun muhim ba da su to ga ta'aliqi na rataya akan magana su mai muhimmanci. In nusus as-sabiqa a cikin nassoshi da suka gabata shahadatun min shuyukh shi'a akwai shaida daga wurin malaman shi'a ala annahu laysa li amri a'immatihim wala wasayati ali radiyallahu anhu dhikrun fi kitabillahi ta'ala. Malaman yan shi'a cikin nassin da muka karanto yanzu a cikin kashful asrar na Khomeini sun tabbatar da cewa babu wasiya game da limancin aliyu, babu maganar limamansu a cikin alkur'ani. Ina ji mun karanto wannan a gaba kana wa hada yunsifu bunyanahum min alqawaid, wannan yana kakkaɓe ginin 'yan shi'a tun daga ginshikinsa. falam yakun amama shuyukh al-madhhab shi'i, to tunda ba an bato maganan aliyu ba da limanci, ba an bato maganan limamai ba da limanci, yanzu babu abin da ya rage ma 'yan shi'a min maslak, babu mashiga illa alqawla bi tahrif alqur'ani wa naqsa ko wa naqsi, sai dai kawai abin da ya rage su ce an sauya alqur'ani sannan kuma ya tawaya, wa ziyadati sannan an yi ƙari, wa ilzami awamihim bi hadha al-i'tiqad, sannan su tursasa jahilai daga cikin su da wannan kudirin. Saboda kaga jahili an ce qur'ani bai cika ba, ai qur'anin an yi ƙari, ai qur'anin an yi sauyi, qur'anin an jinkita, to kaga abinda aka share sunan limamai ne, abinda aka share wasiyar imam ne aliyu aka share, sannan ƙarin da aka yi abinda zai daɗaɗa musu ne shine suka shiga. kaga dole a sawa jahilai wannan kudiri da wannan itiqadi. Muna fahimta? Wali hada a don haka ne shahida imamuhum al-majlisi, malamin su al-majlisi ya shaida kama sabaq, kamar yadda ya gabata, anna akhbar tahrif al-qur'ani indahu, cewa hadisan al-qur'ani jirkitacce ne a wurin shi'a, la taqillu an akhbar al-imama, hadisan su ma ba su karanta hadisan da suka zo kan limanci ba. Bi ma'ana kamar yadda hadisai suka zo da yawa akan magana qur'anin nan an jirkita, qur'anin nan bai cika ba, to haka dai hadisai aka samu sun zo akan maganar nassi game da limanci, limancin nan da wane su ne limamai. Har ma a wasu wuraren in ka koma aka ce Aisha radiyallahu anha wai saboda bakin ciki da kin alul bait, ita annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ma zayyana mata sunayen limaman guda 12, wai amma saboda kinsu ta ki ta fito da sunayen waɗannan limamai. To Aisha radiyallahu anha shin ashe har za ta samu wannan damar da annabi zai gaya mata abinda bai gaya ma wani ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zanto abu ne da ya shafi al'umma gaba daya? Kai asali Fatima radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taba gaya mata abinda bai gaya wa Aisha ba radiyallahu anha. Ashe ko in wani abu ne wanda ya shafi al'umma wanda shi annabin nan zai faɗa sallallahu alaihi wa sallam, to in ma ya gaya ma Aisha radiyallahu anha ba za ta koye shi ba. Malamai kuna fahimta? Sai suke cewa wa annahu idza lam yathbut at-tahrif, kaji abinda majalisi ke cewa ba, ya dai tabbatar da cewa hadisan da suka zo kan maganar Qur'ani ya jirkita ba su gaza
hadisan da suka zo akan limanci ba. To sai kawo wata magana wacce yake inda dan shi'a na da hankalin da yake kira zuwa gare shi ya kamata ya gane. Sai ce wa annahu idza lam yathbut at-tahrif fala yathbut al-imama. Yadda maganan take idan ba mu ce alqur'ani an jirkita shi ba, babu kafar da za mu iya samu mu tabbatar da limancin limamai. Amma muka ce ƙur'anin ai ya jirkita, to daga nan sai mu sako sai mu ce to kaga limaman ai su ma ga yadda aka jirkita. Wannan shine dalilin da yasa 'yan shi'a ba su imani da ƙur'ani ba, saboda an suka yarda da ƙur'anin to babu ambaton aliyu, babu ambaton limamai, babu abin da suke so na son zuciya. To yanzu me za a ce wa mabiya alƙur'anin nan bai cika ba? To kuma ta yadda aka samo rashin cikansa, ai waɗannan wurare su ne aka cire sunayen limamai a cikinsa. malamai ana fahimta. wala yazbutu ghayruha min aqaidihim ash-shi'iyya, sannan watanta daga cikin aqidunsu na shi'a ba za ta tabbata ba. wa qad asaba al-majlisi, malai ce majlisi yayi daidai. an gane daidai da yayi, saboda ai in ba ce qur'anin bai jirkita ba, ba za a iya cewa an kora sunan wane ne ba, limamai da sunan ali da sauransu ba. to kaga ko tunda qur'anin ya jirkita kenan an kora sunayen waye, limamai. to kaga wannan magana jima da yace majalisi yayi daidai, aqidar ta fito. saboda yadda da qur'anin ya cika, to babu maganan a'imma a cikin sa. limamai yadda da qur'anin ya cika, babu maganan suna ali radiyallahu anhu a ciki. an fahimci wannan? to ba za mu yadda da wannan ba. in ba mu yadda da shi ba to shikenan ai jirgitan shine ga yadda aka yi. fa tahrif lam yaqa, sauyi cikin qur'ani bai auku ba. wa mas'alatu al-imamati lam tazbut, magana ta limanci bata tabbata ba. wa raj'a, da kuma in an mutu za a dawo, duk babu waɗannan a qur'ani. wa ghayruha, da wasunsu mimman harafa bihi shuyukhul madhhab ash-shi'i, cikin abinda malaman shi'a suka bauɗe, suka karkace, suka fada wani mashigi. duk waɗannan abubuwa babu. amma ana so a tabbatar dole a ce qur'anin nan bai cika ba, to tunda bai cika ba kaga shi yasa babu bada, bai cika ba shi yasa aka share mana raja'a, bai cika ba shi yasa aka share mana mutu'a, bai cika ba shi yasa aka ce kaza. an gane maganar? wa sadaqa Allahu al-azim id yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala yayi gaskiya a inda yake cewa وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله, بيوا ونن قرآن أكاجيش دقوان الله, ولكن سيدي تصديق الذي بين يديه. القرآن نن يازو يكذك تعبون ديكي قبقريش نينا التوراة دا إنجيلا دا زبورا وتفصيل الكتاب. شي قرآن يازو يفيت مغنغنوني أجكنزا لا ريب فيه من رب العالمين, babu tantama a cikinsa daga mahalicin abai baɗai. to kaga duk mutumin da za ka ɗauki harafi kalma kai tantama a cikin alƙur'ani ka bauɗe ka fita, sunanka yanzu ba musulmi ba. to bare kuma a ce ƙur'anin ka ce kanka ce a'a kana da tantama, wasu abubuwa ba su zo ba, wasu kaza ba su yi kaza ba. ai kaga a lokacin da muka zafafa kan maganar ƙur'ani, sai tubursi ya fito da ainihin aqidarsa qarara. ya ce to ai kuma a cikin alƙur'anin ku kamar yadda muka karanto Abdullahi ibn Mas'ud ya ce babu falaki da nasi, kuma a cikin alƙur'anin ku an ce Ubay ibn Ka'ab ga yadda ya ce kaza. to inda aqida shi'a bace haka, kai ba za ka tumci wani da abin da ya tume ka ba. ko da ba tuhuma bace, abin da kai rubuta ka tabbatar kai riko da shi. an gane wannan magana? shi yasa waɗannan karatuttuka da ake ji taimako ne na Allah subhanahu wataala ya ma al'umma sun gane aqidan shi'a. don kun ga a cikin wani karatu har ya zama ma Allah yana da abokanai kamar da muka yi bayani daga bakin tubursi. ko wannan satin ma ya faɗi haka, ya ce Allah yana da abokanai. an fahimci wannan magana? an fahimci wannan magana walai? to kaga duk wannan taimako ne da Allah aqidar ta fito karara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa am yaquluna iftara, am anan bi ma'ana bal
bal yaquluna tara a'a suna cewa annabi ya kaji qur'anin ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qul kace da su alaihi salatu wassalam fatu bi suratin min misli ku zo da wata sura irin alqur'ani wad'u man istata'tum min dunillah ku kira duk wanda kuke iyawa koma bayan Allah subhanahu ta'ala daga aljanu da mutane in kuntum sadiqin in kun kasance ko mutane ne masu gaskiya. tambaya ta 13 idan in ku abu haka ne ma huwa i'tiqad shuyukh ash-shi'a fi al-'adad as-sahih li ayat al-Qur'an al-Karim wa hal ittafaqu to menene adadi ingantacce a wurin malaman shi'a ga ayoyin alkur'ani sannan shi sun yi ittifaqi akan wani adadi muayyan aljawab amsa la malaman shi'a wasu ittifaqi wa bal ikhtalafu sun saba iftara shaykhuhum al-Kulaini malamin su Kulaini ya kago عن هشام بن سالم عن أبي عبد الله عليه السلام قال دقى أبو عبد الله ياج إن القرآن الذي جاء به جبرائيل عليه السلام للي القرآن دا ملائكة جبريل يزوى النبي دشي صلى الله عليه وآله وسلم إلى محمد صلى الله عليه وآله وسلم 17,000 آية ayoyi 17,000 ne an fahimci wannan wa qad hakamu bi sihhati hadhihi al-ustura sannan sun yi hukunci da ingancin wannan tatsuniya qala allamatuhum al-majlisi ya ce fal khabaru sahih wannan hadisin ingantacce ne ayoyin a wurin mu yan shi'a 17,000 ne وقال شيخهم المازندراني شيخ سياسي مازندراني اسقاط بعض القرآن وتحريفه كات ونبنغرين القرآن دجير كتاشي ثبت وانا ابو نيديك يا تبتا من طرقنا بالتواتر معنى وانا ابو نيديك تبتا دقا هنيوين دمك رويتو اما انا ba ku banci maganar nan ba ka a wani bangare na alkur'ani jirkitawar alkur'ani wannan wani abu ne wanda ya tabbata daga sanadin da muka rawaito inji majlisi inji mazindawani kama yazharu liman ta'ammal kamar yadda ya bayyana ga duk wanda ya lura fi kutubil ahadith min awwaliha ila akhiriha a cikin littafan hadisi tun daga farko har ƙarshe ya zai tabbatar da cewa qur'anin nan bai cika ba wannan magana an samu a cikin sharh usulul kafi lil Mazindarani wa qala allamatuhum al majlisi malamin su majlisi ya ce inna hadha al khabar lallai wannan hadithin wa kathiran min al akhbar as sahiha da kuma da yawa daga cikin hadisai ingantattu sariha karara take bayyane fi naqsil qur'ani wa taghyiri a cikin tawaya alqur'ani da canjinsa bai cika ba sannan an tawaye shi wannan magana ya faɗe ta ne cikin kitabul wafi babu ikhtilaf alqira'at wa adad alayat babi na sabanin qira'a da kuma adadin ayoyi at-ta'liq gara sai akan maganarsa hadhihi al-ustura wannan tatsuniyar iftaraha shuyukh shi'ati bilaf malaman shi'a sun kago ta na farko suka ce 7,000 aya na farko riwayar farko magana ta farko da ta gabata ta zo a cikin mir'atul uqul na Allama al-Majlisi amma wannan magana ta zo a cikin kitabul wafi suka ce farko 7,000 ne ayoyin alqur'ani an gane ثم تطور العدد sai adadin ya ci gaba ila 10,000 aka ce yanzu daga 7,000 an samu ƙarin nawa 3,000 sai suka zama na 10,000 an fahimta sun matatawar al'adad fil muzadi al'alani indahum sannan sai ƙarin adadin ya ƙaru a
cikin abin da aka ƙara na bayyane a wurinsu ila 17,000 aya sai ya koma 17,000. kaga daga 7,000 aka samu ƙarin 3,000 ya zama 1000 nawa. yanzu daga 10,000 aka sake samun ƙaruwar 7,000 ya zama nawa 17,000. wannan fa duk bayan annabi sallallahu alaihi wasallam duk tsakankanin nan ne. ثم تطور المزاد sannan abin da aka ƙara ya sake ci gaba ila 18,000 aya ya kai 18,000 yanzu. kaga an samu riwayoyi guda nawa? guda 4. daga 7,000 suka koma 10, daga 10 suka koma 17, daga 17 suka koma 18. so wanda ya faɗi wannan zaka ce ya dalla Qur'ani. wala zala tatawuru mustamirran hatta al-yawm, ci gaban na adadin bai doge ba har yau, bai bushe ba. ana nan ana samu ana karuwa ce ai amma gano an rago. akwai suratul nurai an karo an rago, akwai suratul wilaya an karo an rago, wannan tsawonta ya kai kaza. adadin na ne na ci gaba zuwa yau. to wace magana kun shi yake da ita da ciyar da alqur'ani? tambaya ta 4 ma mawqifu shuyukh al-imamiyyah al-ithnay ashariyya al-mu'asirin, menene matsayin malaman yan shi'a masu bin mazhaban imamiyya wanda suke tafiya akan cewa Ali radiyallahu an shine kai tsaye khalifa bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bila fas, ba tare da rabuwa ba. me aqidar su min aqidati madhhabihim bil qawl bi tahrif al-Qur'an, a cikin wannan aqida game da abin da ya shafi jirkitawa da ƙari da sauya al-Qur'ani. ai dan zaka taba ji zaka ji misali a wurare an zo ana kumfan baki ana ta iyo har ma ka ji wani ya ce don mutumin da ya ce wasu da Qur'ani ba Allah ya mai kaza ya mai kaza ya mai kaza. ina jin kila za a ji irin wannan abuwa. ana fahimta? to ina nan dai ina yi kuma har yanzu ne ke yi. الجواب أمسى لقد انقسم شيوخ الشيعة المعاصرون إلى 4 أقسام. malaman shi'a game da abin da ya shafi yadda da ƙur'ani da rashin yadda sun kasu gida guda 4. alƙismin awwal ɓangare na farko tazaharu bi inkari wujudi hadhihi al-aqidati fi kutubihim asla, sun bayyana da rashin yadda da samun wannan aqida tun ma asalin fari a cikin littafinsu. sun ce ba ma wannan aqidan ba. an fahimta? to amma fa za mu ga inda gizon zai saka. wa minhum daga cikin su akwai Abdul Husayn, kaji suna Abdul Husayn. ku nemo mani Al-Husayn a cikin sunan Allah ba babu, kun tabbata? to gashi tun daga sunan ma kana dandanan ka shaki shirka a cikin suna, saboda ba a ce Abdul Husayn ko Abdul Ali, sai dai a ce Abdullah, Abdul Samad, Abdul Wahhab, Abdul Husayn. zaka in ka samu anguwar Shi'a duk gaba daya babu inda anguwar da babu Abdul Husayn. na dama yace inna lil Husayn raji'un, to kaga ya tabbatar da magana. akwai Abdul Husayn al-Aminai an-Najfi wanda ya mutu a shekara ta 1392, haisu qal a inda yace fi raddihi ala ma dhakarahu al-Imam Ibn Hazm, wa yana mai da martani cikin abin da Imam Hazm ya ambato. kasa Imam Hazm yayi bayani cewa 'yan Shi'a ba su yarda da Al-Qur'ani ba, ya ma fidda su yace kafirai ne. to sai shi yana so ya mai da masa da martani shi Abdul Husayn min anna shuyukh ash-shi'ati yaquluna bi anna al-Qur'an mu'arraf, yana so ya mai da martani akan wannan magana da take cewa malaman Shi'a suna cewa Qur'ani an jirkita. ga abin da shi yake cewa Abdul Husayn, laita hadha al-mushtari ashara ila masdar firyati, ina ma wannan mai jarintan zai yi nuni zuwa ga ainihin inda ya samo wannan ƙarya tasa. min kitabin lishi'a mausuqin bih, ya nuna mana wani littafi na shi'a wanda aka yadda da shi, wanda Ibn Hazm zai ce wai 'yan shi'a suna cewa Qur'ani bai cika ba.
to ina ka aje kafi kai Abdul Hussein bawan Hussein ba bawan Allah ba bawan Hussein ina ka aje kafi ina ka aje su tahdhibul ahkam ina ka aje su al-istifsar ina ka aje su al-ihtijaj duk kuma sun yi magana kan wannan aqidu amma ka san tabarman kunya wai ya ake cewa ba ma hukan baka da tsittar da yawo da matsin tsince shine wai saboda a kore a sha da karari shine kasa a nuna mashi wani masdari littafi wanda aka yarda da shi wanda yake tabbatar da cewa su ba su yarda da Qur'ani ba gashi nan aw hikayatin an alimin min ulama'ihim ko a'a ka kawo mana wata hikaya daga wani malami daga cikin malaman Shi'a tuqimu lahu al-jami'atu wazna wacce jami'a take tsayi masa da matsayi tana ganin sa da daraja ka gaya mana wani malami daga cikin malaman Shi'a wanda jami'a Hausa take ganin sa babba ne a wurin mu wanda ya faɗi cewa Qur'ani bai cika ba. Hausa kun san wani yanki ne a can Iraq wanda malaman Shi'a suke magana a wurin nan. In ka kai shi kenan sai kai tare rawani ka koma sai a ce ai ɗaya ne daga cikin malaman Hausa. Su ne ahlul hilli wal haqq wal aqd yani stakeholders masu warwarewa masu abin ga in sun fitar da fatawa je Qur'ani to an gano an samu na kasu ga ayoyin ga yadda suke. Kaga Qur'ani bambancin shi da Bible a wurin Shi'a babu. Tunda kowane dinnan na Shi'a na Christian suna da nasu Bible din, sannan duk mutumin da ya tumbatsa da bincike sai ce to wannan Bible din an gano an yi bincike an gyara. Kaga a wurin yan Shi'a kamar da Kiristoci ke da Old Testament da New Testament mu ma Qur'anin namu ya zama ka auren su. Yanzu wanda ke wurin musulmai a gidajen musulmai shine me yake nan yanzu na a'a wannan da ke gidajen kowane musulmai ba na yan Shi'a ba shine me shine New Testament saboda nasu shine old ainihin bugun farko na wurin mahaji wanda ke cikin kurfi malamai kuma fahimta mu koma kan karatu saboda lokaci aw talibin min rawadi ulumihim ko a'a ka gaya mana wani ɗalibi daga mashaya ilimin Shi'a walau lam ya'rifu aktsaruhum ko da yawan yan Shi'a ba san shi ba ka gaya mana wanda yake da irin wannan itiqadi na cewa Qur'ani bai cika ba bal natanazalu ma'ahu ila qawli jahil Abdul Husayn yace kai za mu sakko ma mu kama Ibn Hazm al-Andalusi za mu sakko zuwa ga ya nemo mana zancen wani mutum jahili min juhalihim daga cikin jahilan yan Shi'a wanda yace Qur'ani bai cika ba aw qarawiyyin min busata'ihim ko a'a ya nemo mana wani ba kauye daga cikin marasu mutunci daga cikin yan Shi'a aw sarsa ko mai magana daga cikin yan Shi'a a kawo mana shi wanda yake cewa Qur'ani nan bai cika ba wa hadhihi firaqu Shi'a wannan ita ce kungiyar Shi'a fi muqaddamatihim al-imamiyya a cikin gaba-gaban su sune imamiyya mujtami'atun ala anna ma bayna ad-daffatay sun tattaru akan abin da ke tsakanin bango da bango gafaka huwa zalika al-kitab shine wannan littafin la raiba fihi babu tantama a cikin sa ba ku fahimci maganar nan ba Abdul Hussein abin da kaso tabbata Shi'a imamiyya sune na gaba-gaba a cikin yan Shi'a kuma dukkanin su sun tafi akan wannan Qur'anin shine Qur'anin nan da ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to na akwai abubuwa guda biyu zaka iya jin mai magana yana kan iya ce maka to a kawo musu wani malami daga cikin malamai ina jin mun ambato malamai sun fi 100 na Shi'a tun daga karni na farko waɗanda suka tafi akan Qur'ani bai cika ba mun ambato littattafai waɗanda yake ni kaina ma ban san adadin su ba biyu kenan sannan abu na uku akwai magana a nan wacce ta tauriya ce ya kamata ka gane da ɗan Shi'a a lokacin da musibar khalqul Qur'an ta taso a daular Abbasiyya za a kamo malami a ce Qur'anin nan sifa ne ko a'a halittacce ne to sai wasu malamai suna tauriya aka zo da wani malami aka ce wannan Qur'anin gashi nan halitta ce ko sifa ne sai ya nuna dan yatsa sai ce hadal Qur'an a lura da kyau hadal Qur'an wannan Qur'ani shi dan yatsa sai yake nunawa makhluk halittacce ne
an fahimta sai su suka yi tsammanin shi yana cewa qur'ani halitta ce amma shi abin da yake nufi menene dan yatsa hadal qur'an makhluq wannan qur'anin halitta ce an fahimta na sai aka sake shi ya tafi to shine abin da Abdul Hussein ya yi ana saboda ya ce annama baina daffatai lallai abin da ke tsakanin gafaka huwa zalikal kitab shine wannan littafin la raiba fi to wannan littafin ne namu yanzu da muka yarda da shi koko naka na wurin mahadi kun da shi magana to dan ka ce mana shine wannan littafin ai magana ba ta fi da kai ba kaman kai ne da na buga maka misali ka zo ka ce kai malam ya ka zo a makarar ce wallahi kai hakuri ciki na tashi da shi a ba haushin duniya an kace mai ciki ne zai dauka to amma abin da nake nufi ni ciki na gashi na taso da shi kuma ga na zo da shi amma jona ko ko a ka zo ofis a makarar ce malam yaya wallahi malam kai ne in gaya maka na tashi da shi in gaya ma shi to Allah ya baka lafiya amin ni kai na ne gashi ai amma kai a tunanin ka menene to abin da ya mana kenan huwa zalikal kitab shine wannan littafin wanne namu na musulmai ko naku an gane magana don haka wannan magana kaɗai ba za ta fidda kai ba har ma bare wani ya tunanin kafa hujjar ce ai sai da qur'anin ai an yi kaza sam kaman kai ne ka kai da ni kace nace ga yadda abu kace kace wallahi kai kace in ce ni ba rantsuwa ne ba kai kace in ce wallahi to wallahi a bisa umurnin ka dace amma ni ba nan tsare ba kuna fahimta ne a gurguje at-ta'liq ratai akan wancan magana laqad antaqa Allahu ta'ala 'abd al-Husayn an-Najfi nafsa min haythu la yash'ur shi wannan mutum da yake kokarin cewa Qur'ani ya cika Allah sai matsi bakin sa ta inda shi ma bai gane ba fa warada ayatan muftara sai ya kago wata aya fi nafsi kitabi a cikin littafin sa mai suna al-Ghadir fil kitabi was sunnati wal adab naqd wa islah hawla al-kutub wa at-ta'lif al-muzawwara ga abin da yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum bi imanati haka ayatu ta wurin ku faman lam yatamma bihi wa biman kana min waladi min sulbihi ila yawm al-qiyamah فأولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إن إبليس أخرج آدم عليه السلام من الجنة مع كونه صفوة الله بالحسد فلا تحسدوا فتحبط أعمالكم وتزل أقدامكم وأن هذا تكي أشياء القرآن يا تكي اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم shin yanzu wannan magana da Abdul Husaini ya yarda da Qur'ani ko bai yarda da shi ba to duk kusan malaman shi haka suke kamar daga Sayyid Murtala su Saduq su wane ne ummi ibnu Babayin ummi zai ce maka ai Qur'anin haka yake amma sai ya rubuta littafi ya waro magana da ya faɗa shi yasa dan ya ce maka wannan shine Qur'ani ko shine littafin bai sai ya fidda shi daga cikin wannan magana ba za mu rasa aya na insha Allah subhanakallahumma wa bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك